Yana ra'ayi kan mafita ga hargitsin siyasa da kasar ta fada ta ranar 26 ga watan Yulin wannan shekarar shugaban jami'ar Akalkasa Alhassan Intinakar wanda shine dan takarar shugaban kasa a zaben 2020 ya ce matsalar da suke fuskanta ta cikin gida ce kuma kungiyar ECOWAS ko sai da yayo ba za ta taba samu jamhuriyar Niger din mafita ba ya shaida abokiyar aikin mu Cima Ila Isufu cewa a cikin gida ya kamata su magance matsalar su mahuta ka kujire ta da wasu kasashen duniya mahuta a dawo nan cikin Niger ta inda aka hau ta nan za a sabkowa waye kawo wannan matsala General Chani ne shi yazo yi garkwa da shugaba Bazoum Kou shi General Chani kin da shi President de la République Bazoum su ya kamata su zo su zamana basa teburi guda a kirawo Muhammadu Isufu saboda abokin su ne abokin General Chani ne kuma abokin Bazoum ne shi yasa General Chani kuma shine yasa Bazoum a zo a zamana tunda ta gida ce wa ga haraka ta gida ce su zo su zamana su gyara wanga abu menene gyaranta Bazoum kai yi hankuri taushe zuciyar ka yahe musu duk wani wanda ke cikin wanga abu ya yahe mishi Allah so shi ya zamana basa kujerar shi ta mulki kuma yayi aiki tare da su kana ganin haka mai yiwuwa ce haka shine mai yiwuwa saboda Hajiya kin ga mutun guda wanda yace bai yarda da Bazoum ba kin ji su ha ɗan kungiyar farafulla da kangarorin ɗan adawa sun ka ce miki Hasainin Bazoum sai ya hito ya wata Niger babu mai mishi magana kinan ɗan Niger na son Bazoum tunda suna son shi mu abu wanda zai kawo yaki kasan mu ba wa son shi ba za sai da yau za su zo ta gyara muku gidanku ba to a wata sanarwa da sojojin nan suka fitar sun ce sojojin Faransa na nan na shirye-shirye kawo farmaki kan Niger ya kaji irin wannan sanarwa to wannan sanarwa mun jita kenan ba su ayi zancen wannan nomination kin kin gane wanga na farko na biyu kuma sun ga al'ummar da take kawo musu goyen baya ta fara jada baya kenan su hito su yi communique na cewa RRR ga France nan zata ci mu da yaki saboda kuma talakawan kasa su ƙara tasowa ni wanga na ra'ayi ne kenan ganin ka babu wani zancen yaki yo ina suke wannan kasa ba suna Benin Cote d'Ivoire da kuma Senegal to mun shi sun fadi muke nuna mana haka nan ne sai su dauko mana hotunan su ai da yi communique kin sai ya dauko bidiyon sojawan ko hotunan su ga su inda suke movement ko kuma jiragen ga su nan wadanda suke so su kama ne mu babu wanda ya wahala kaman mu in son kasa ne ba su yi mu son kasa ba in zancen sojojin nasaru su tahi ne ba su yi mu son wannan mun ma yi su son wannan su suna yin shi ne saboda su kare mulkin su saboda su kare tuwon su saboda su samu jama'a su goya musu baya kenan mu mun yi shi saboda son kasa saboda son al'ummar kasa kuma yau in kana kora ba Faransa kadai zaka kora ba ka kori France ka kori America ka kori Etazini ka kori Alman da duk wata kasa wadda ke da bazin Mediterranean Alasan